wanda zai koyi da shi ba zai aiki da kafa dalilinsa illal muayyana a can a baya yace waqara filfarri mutlaka wajibi ne rama inda azumi na farilla ne ko akwai wasu guraren inda yake azumin na farilla ne amma ba a cewa a rama sai ko azumin da bakanta akai wanda yake muayyani da ya fawati gaba daya kamar ya bakanci cewa zai azumin ran alhamis mai zuwa sai Allah ya sa ran alhamis din ya tashi da rashin lafiya ko ko ya dau azumin sai rashin lafiya ya same shi wanda zai bashi damar ya sha azumin ko ta bakanci cewa ran litinin mai zuwa lalle za ta azumta sai kuma Allah ya kaddara ran litinin din ya zama ta zo mata tana cikin jinin haira to yanzu wannan ba a ce sai sun rama azumin nan ba ko kuma ya zama ya bakanci cewa watan zulqa'ida mai zuwa zai azumce shi gaba daya sai Allah ya kaddara cikin watan zulqa'ida ya rashin lafiya wannan wanda yake da lafiya shi za a ce dole ya azumta kwanukan da yake da lafiya a watan zulqa'ida shi ne zai zai masa dole ya azumce su amma kwanukan da bai da lafiya ba sai ya azumce su ba ko kuma ta bakanci cewa za ta yi azumin watan Muharram mai zuwa dan Allah sai zamu a watan Muharram din jinin haira ya zo mata to ya ka kwanukan jinin haira ba sai ta rama ba shi ne ya ce sai ko azumi bakanta wanda take a ba ayyanawa ne marare wanda ya sha saboda rashin lafiya namiji ne ko mace suka sha don rashin lafiya ko ko mace ce ta sha don jinin haira ko jinin bigi ko suma ko hauka to duk wannan ba a cewa a rama tunda lokacin ya riga ya huce ko kuma ya manta amma wannan malamai suka ce annan zancen da yake abin dogara da shi shine sabanin yanda shi Shehu Khalil ya kawo idan ya zama dan mantuwa ne to wannan za a ce sai ya rama annan sai ya rama ya mance ya bakanta ya bakancewa zai tashi zai azumin ran alhamis da alhamis sai ya mai ya tashi wannan sai ya rama ko kuma ya fara ya dau azumin sai ya manta ya ci abinci to shi ma dai za a ce sai ya rama kuma inda yake mantawar ne za ya ci abincin ya dau azumin sai ya manta ya ci abincin to za a ce sai ya rama kuma wajibi ne ya ci gaba da kama bakin sa to abin nafili bil amdil harami yana ramawa a azumi na nafila wanda ya dau azumi na nafila ramuwa ta hau kansa in ya ganganta shan azumi wanda ba a yadda ba wanda yake haramun ne shi yasa wannan ya fidda inda ya sha azumin da mantuwa ko dole aka yi masa tunda wannan haramci ba ya rata da shi ko kuma ta sha azumin da yake ta dauka na nafila don jinin haira ko jinin bi ko don tsoron zuwa rashin lafiya ko karuwar rashin lafiya ko tsananin yunwa ko kishirwa wannan ba a cewa sai sun rama inda yake ake ramawar sai inda yake ya zamo amdul haramun da gangan ne kuma wanda ba a yi masa izini ba to ko da ko ta fuskar saki yanke mutum ne ya yi liyafa ya yi walima sai ya gayyaci wani wajen walima sai wanda aka gayyata ya zo amma shi yana azumi shi wanda ya gayyatar sai ya ce da Allah ya ci a akwai mata mafita ya zama akwai wa mata mafita to da walidin kamar ya zama shi wannan mai walima matar da ya ce in shi wannan bai ci abinci ba matarsa da ya ce in wannan bai ci abinci ba ta su fi sake koko ya zama yana tsananin san wanda ana jin tsoron in ya sake ta saki ukun ma ba zai iya kau da zuciyarsa daga gare ta ta yi a zo ana wata ɓanna ba wannan halin shi wannan mai azumin ya iya kare azuminsa ko ba sai ya rama ba ya iya kare azumin ba sai ya karya a ce ya rama ba to kawalin ina misali inda zai ya sha azumin na nafila kuma ba za a ce sai ya rama ba kamar ya zama mahaifinsa ne ko mahaifiyarsa
ya zama suka ce ya sha azumi inda dan tausaya masa ne saboda yana ta azumi sai mahaifinsa ya ce a wani azumin ka karya shi wani azumin lalle ka karya shi to ya halaka ya karya ko ba za a ce sai ya rama ba ko mahaifinsa ya ce wani azumin lalle ka karya shi to ya halaka ya karya ko ba za a ce sai ya rama ba haka ne mai gida gabawa ya ce lalle ka karya azumin to shi ma sai ya karya ba sai ya rama ba wa shehin ko kuma shehinsa na ɗariƙa wanda ya yi alkawari zai bi shi da wasu daga malamai suka ce na ilimi na addini shi ma a iya gansa wato dan an bi shi a irin nan ba sai an rama ba kuma aka ce da aka ce ilimi na shari'a aka ce har ma alolin ilimin na shari'a ko malaminsa na nuga ko malaminsa na balaga ko na fiqhu to su ma an su ne suka ce ya sha to dan ya sha ba a ce sai ya rama ba to illam yahlifa ko da ba rantsuwa suke ba ko da ba manja suke masa cewa lalle sai ya sha ba wa kafara a tare da ramuwar kuma wajibi ne ya duka kafara kafara babba in ta'ammada in ya ganganta har ya azumi shi yasa kafara ba ta hawa kan wanda shi mantuwa yi dan kafara ba ta hawa akan wanda mantuwa yi kuma ya zama ya ganganta ko da zaɓin kansa amma wanda aka yi wa dole wanda aka yi wa dole to wannan ba kafara a kansa ko wanda misalan ruwan kukurar baki ne irin da ya shi ya tafi har maƙogwaro wannan ba kafara a kansa ko da yake akwai ramuwa kuma sharaɗi na uku ya zama ya keta alfarmar wata wanda yake ya sha da tawili tawili mafusaci to wannan ba kafara a kansa shine ya nuni ga wannan da yace bila tawilin qariban na'am in ya zama ya sha ba da tawili mafusaci ba wanda nan gaba za a yi bayani akan me ake kira tawili mafusaci na'am a sharaɗi na hudu na wajibcin kafara ya zama ya san haka ɗin haramun ne wanda yake bai san haka ne haka ɗin haramun